a ce ka dubu sha shuka ka ɗan girma ka ce yau ba ta jata saboda ka kamo ne sai ka ce amma Allah ba ka kusa yana janta hankali tana mene tana tashi tana hankali kuma Allah ba ka kusa sai mu fitar da kwaya daga cikin wannan kasar da kuma ina ba ka lafiya Allah fitar da kwaya wanda zai zama lauya cikin da ya zama kwaya ya ke su dawa su shinkafa da waye daga cikin kasar bayan su kudu su yi su kewa shi ne ba ba ka lafiya haka wa ina ba ta kuma ina dukkan yi ne Allah ba ka kusa wa abba da kuma abba dukkan wasu bayan ka da ta yaka ake wa ina ba wa kaliba da kuma yi ne ko wa kaliba wa zai tura wannan kala da kuma zai tura da lakar dalilai duka Allah ba ka kusa wa ba ta hata da kuma kawai ba da kayan fitar da duk wani abu ne da ake shukawa Allah ba ka kusa da koguna da wasu dukkan abin da suke da sai da ya ce wa Allah wani Allah ya yi don kuciya inda wani abin da kodin da suke kamar yadda Allah ya faɗa kudu wa kawo kuci kiyaye da kodin su da wani launin Allah ba da kuma sarki cikin da riba da kamara lallai cikin wannan al'amari na Allah ba da kuma sarki la aya to akwai abin lura amma ya kuma ga waɗanda suka ba ana nufin yawa na kamar da hadisa da sama sama da ke biyadini min kuma da ahalari wannan waɗanda za su biyo baya na a sallah ma'ana wanda za su yi a bani man ƙulu da ahalari su ne waɗanda suke kai na mafi baraka wannan waɗanda kuma suke da hankali suke da suwa shi ya kamata su yi a baya domin a yana da kai ma'ana waɗanda suke da suwa suke da kansu to Allah madaukakin sarki yake fice kuma kiyaye da gobe إن في ذلك لآيات لأولي الألباب. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. الله مدوكاkin sarki yace min haka lakanakum daga cikin ta ne muka halice ita kasar da Allah madaukakin sarki yace kuke gine-gine a kayan kuke hanyoyi a kayan Allah yake muku ruwa yake tsoro muku tsoro daga ciki kuke samun abin da za ku ce da dabbobin daga karshe dabbobin ba su kama ku yanka ku ci to ne haka daga lafi daga cikin ta kuma muka daga cikin kasa Allah ba da wata sarki ya me yake tabbatar da haka Allah ba da wata sarki ya nuna asalin halittar ɗan adam daga kasa ne saboda Allah ba da wata sarki ya halitta annabi Adam ne daga kasa to sai aka mai da halittar kowa ma daga kasa saboda asalinsa menene kasa kamar abin da bawa yake cewa sanin asali ya sami kare cin alli saboda ya san alli asalinsa karkashi ne mutum ya samu bane ci amma a yanzu sai dai Allah da Allah yanzu ka ba na kashi ne to saboda ya kawo asalin dan adam kasa ne to sai Allah yake mai da asalin halittar dan adam yayi shi ne daga kasa me yake tabbatar da halittar dan adam daga kasa aka fara yin sa Allah ba da kuɗi sai ya fara shi kuma fara inda kasa ta sai ya ba inna mathala Isa 'inda Allah kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun Allah ba da kuɗi sai ya ce inna mathala Isa 'inda Allah misalin annabi Isa a wurin Allah ka misali Adam kamar misalin annabi Adam wanda annabi Adam mai ba mahaifiya na wasu to balle wani yana da mahaifiya an yi shi kuma ya ba kuma mai sai Allah ya ce ba kuma maki bane inna misalin Isa ya tallahi misalin annabi Isa a wurin Allah ka misali Adam kamar misalin annabi Adam khalaqahu min turab ya tabbatar da cewa Allah ba ya khalaqahu min turab yace an halice shi ne daga kasa an halice annabi Adam ne daga kasa khalaqahu min turab sun ba da kun fayar sannan sai aka ce ma wannan kasa ne kun da za ma'ana annabi Adam ya zama mutum dan Adam asalin sa daga kasa ne to yasa Allah ya ce ne ha daga cikin kasar da muka ce mai shi fara kuna abubuwan kwakai tare da nan da cikin jama'a saboda haka wafiya yuri
cikin ta babu wani ya sa duk mutumin da ya wuce a tona rani a yi a mai da shi cikin kasa dama daga cikin sai a mai da shi cikin ta saboda daga cikin ta dama aka yi mai da aka tona rani sai a mai da shi sai a mai da shi ne wani halin Allah ya ce wani halin kuma daga cikin ita kasar da za mu fitar da kuma wani lokaci shi ne lokacin tashin kiyama kowa zai fito ne daga cikin kasa ba wanda zai fito daga cikin wani alkawari sai daga cikin kasa kuna mutum ya mutu a ce wasu dabbobi ne suka ce gaba daya ko suka haɗe shi ma gaba daya karshe dai su ma dabbobin za su fada su mutu kuma za su zama kasa da su bi aka dole ɗan adam daga cikin kasa sai da hadisin da alaihi sallallahu alaihi wasallam magana cewa lokacin da Allah ya rubuta sai ke cewa fasahika ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. الله ونفخ في الصور ذا أي موسى تجنكم فصعق من في السماوات ومن في الأرض halittun da suke cikin sammai da suke cikin kasai fasa hika mana sun su mutu duk za su fara su mutu Allah ya so ma ila wani a ɗafi wanda Allah ya so wanda su mara da bayan su bayan su za a shekara 40 kamar da bisa da sauran sarari Allah wani kasance da sa a yi ruwa na wani daga kasa daga sama wannan ruwan shi ne su yi da mutane domin da ba da zaka da ya mutu yakan rike gaba ɗaya su cikin sai ka rike wani kashi ne kwaya ɗaya kankani a kashin gadon bayansa shi ke rikewa baya rikewa wani daɗe wannan gadon mutum kashi shi kada ne ke rikewa amma sauran kasusuwa duk suna zagonyewa su zama ƙasa wanda za ka tona kamar yin ne ne ba za ka yi komai a ciki iya wannan kashi ba ya ke da ba ta yi yiwa da yi a san kasa ba wannan ya sa wurare da dama sukan yi irin waɗannan abubuwa idan ya zama makabarta ta cika to idan ta da lokaci sai a je a tone gurin a yashi in an samu wasu kasusuwa kanana kanana a yi sai a tara su da zuwa sa rani da suka gudu sai a share da suka ci gaba da su wani haka yi wurare da dama wannan ba da kudi ne ya sa kawai da kanan da aka fuska yi suka hudu idan ta ci fuska yi suka hudu amma da kalmar makabarta mutum ya haka ne kuma da yana da yake musu kuma da kuma su ba ta ko da kai da yake da shekara dubu ana musu a gurin ka ko ka kai da nan ba za ka ci ba to kaga da yawa haka ake yi ba ka ci gaba da gurin da ya zama masu da wadatar su dole haka ake ba laifi bane wurin fadin guri ne da wadatar guri kawai da nan ya cika sai a guri sai a biya ka wani guri ya amma gurare da dama haka ake saboda idan ya daɗe mutane suka rage su zama sun kashe gaba ɗaya ba to sai a share gurin idan aka share gurin kasusuwan wanda aka samu wani wanda kuma na wanda kuma sarki wasu da yau kasa ba ta shi da ana da samu ka samu duk shekaru na tura ka samu wasu kasa kamar yadda annabawa su da ba haka kasa ba ta to a waɗanda ba annabawa ba akwai da suke da wannan baiwa to ana iya samun da ke ku cikin irin waɗannan kamar wurare to waɗannan ba da ke za a iya barin su a gurinsu a yi musu alama ko kuma a ɗauki su a bai da su wani kusa ne da tsarin wani da za a yi saboda a samu daɗi ne sai a yi masu sai a yi musu sai a yi musu to kasusuwan da ba sa da suke ragewa waɗannan kasusuwa ƙanana na gadon baya wanda su ne kai suke ragewa da cikin ɗan daga jikinsa a nisa ɗan adam da kusan su ba to wannan ruwan da Allah maɗaukakin sarki zai sa a yi shi zai tsarar da mutane sai da kowane mutum ya so ya fito daga cikin ƙasa amma ba shi ne kowane suka fi yawan fara to sai a yi busa ta biyu lokacin da aka gama wannan ruwan kowa sai wani shi ya bai za mu ya da zara an yi wannan busa kuma ruwa mai kowa shi ne kowa kawai sai da mutane ba sai an yi busan ne kan yi kula da kuma ba ba kawai a je za ka gani to kaga Allah ba da kuma sarki shi ne wani hannun wani shi kusa da kuma daga cikin kusa da sarki ke kusa da wani lokaci daban shi ne lokaci da ta yi yawo sai da malama da kuma sun biya fitar da mutane daga cikin kasa kamar yadda ya halarci su daga kasa bayan sun mutu ya mai da su cikin kasa lokacin tashin kiyama kuma an fitar da su daga cikin kasa
saboda dama asalin su kasa shi ne wani na mutum ba da kuma daga cikin wannan kasa da muke fitar da kuma daga